A to Allah gafarta malam. Wani me yake kawo son zuciya kaga uwa na kiran ta bariki tana cewa ta taimaka mata da abin da za su ci. Ka ji ba. Ai wannan da kawai ranar nan ishi ne. Aka dinga irin waya akai. Ba komai ne yake kawo ka ba son zuciya ce. Menene son zuciya? Sai ga uwa wai ta kira yarta a waya wai. Yana ki ba mu tallafi gida ba mu ta ba uwa ki. Yarki ta aje ki? Da mace kika tura ta barki. Shan yara baza kamar an daba fura. Da yanda aka yi daga ki har yar to ko kai tsohon nan. Kun rushe katangan gidanku. Kin zo kin tura yake bariki nan wajen saurayi shi zai rike gidanku. Shi zai rike miki gidanku auren ta yayi. Wai kaji wai tana neman tallafi. Wai a wajen saurayin yarki a bariki ne fa ba ma irin saurayi na anguwa ba wanda za ya tunanin gobe auren ta zai. Kaji wai tallafi take nema. Fi sabilillahi malam ku duba irin wannan rayuwa wani irin rayuwa ce. Iya ka abu an yi ban kuwa wajen nan la ilaha illallah. To ya Allah ya ubangiji ka tona wa mata irin waɗannan masu irin wannan munanan halayya da suke turo ƴaƴansa bariki su neman musu kuɗi ya Allah ka tona musu asiri. Ya Allah ka tona masa asiri. Menene? Duk ga maza nan a Najeriya ko ta ko ina mu ne. Allah ya ba mu wannan abu a wadace. Kuma mu da musulunci ta tana da mana in muka aure ku mu ci da ku mu ci da iyalan mu ci da ƴaƴan ku. To amma ke ba za ki aure ba da yake kin san kun yi tare dangi daga ƴaƴanki kun kai tsohon nan. Saboda su fita su neman miki kuɗi ko? Ke ga ki na tsohuwar banza kina gida kila ki to din da ka bincika to ke ma din da aka yi. To haka hakan ne. Hakan ne.